Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, par la grâce de Dieu, le Tout-Puissant, le 21 février prochain, le peuple nigérien est appelé à poser, par son choix, un acte décisif qui engagera l'avenir de notre pays pour les 5 prochaines années. Jamais les problèmes auxquels le Niger est confronté aujourd'hui n'ont menacé de manière aussi grave et préoccupante la survie même de notre nation. En effet, 10 longues années durant, les Nigériennes et les Nigériens ont vécu dans leur chair, dans leur cœur et dans leur âme les conséquences désastreuses d'une gouvernance peu soucieuse du bien-être collectif. Cela explique le classement de notre pays depuis une dizaine d'années au dernier rang des nations du monde en termes d'indice de développement humain, l'IDH. C'est dire combien le Niger, notre cher pays, est malade. Le Niger est malade d'une gouvernance qui a laissé se généraliser l'insécurité et endeuiller de nombreuses familles sur l'ensemble du territoire national. Le Niger est malade d'une gouvernance qui a fortement ébranlé les relations de fraternité, d'amitié et de solidarité entre les Nigériens, semant la discorde à l'intérieur d'une même famille. Le Niger est malade d'une gouvernance qui a désacralisé les biens publics en les transformant en propriété privée d'une poignée de personnes bénéficiant d'une impunité absolue. Le Niger est malade d'une justice qui a cessé d'être juste vis-à-vis de la majorité des Nigériens, tout en plaçant une minorité d'entre eux au-dessus des lois et règlements de la République. Le Niger est malade d'une gouvernance où la politique économique est très éloignée des préoccupations des Nigériens, particulièrement de la jeunesse, des femmes et du monde rural. La déliquescence avancée dans laquelle se trouvent les services sociaux de base interpelle l'ensemble de nos compatriotes et les engage à mettre un terme à la descente aux enfers de notre pays. Le développement de l'économie criminelle, de par les activités multiformes du narcotrafic, est aussi source de graves préoccupations pour la stabilité de notre pays. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, ensemble, nous pouvons changer cet état de fait. Et c'est avec cette forte conviction que je vous invite tous à vous mobiliser comme un seul homme pour sauver le Niger. Un autre Niger est possible. Le nouveau Niger que je vous propose de bâtir ensemble se décline dans le programme que je compte mettre en œuvre pour les 5 prochaines années. Ce programme est centré sur les 7 grands axes prioritaires, les 7 E: l'eau, l'éducation, l'emploi, l'énergie, l'environnement, l'équipement et l'équité. Je m'engage à faire de l'axe équité, au sein duquel les questions sécuritaires, sanitaires, judiciaires et diplomatiques constituent des enjeux majeurs. Le repère principal dans la mise en œuvre de mon programme politique. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, au regard des ambitions que je nourris à l'endroit du peuple nigérien, je vous invite à m'accorder à nouveau, massivement, vos suffrages le 21 février prochain et surtout à éviter de vous les faire voler. Vive le Niger, vive la République, vive la démocratie. Je vous remercie. Jawabin Muhammad Usman ɗan takarancin shugaban ƙasar Nijar. Assalamu alaikum ya ku 'yan Nijar maza da mata. Insha Allah ranar Ladi 21 ga watan Fabrairu 'yan ƙasar Nijar za su amshi kira mai muhimmanci ga rayuwar Nijar a tsawancin shekara 5. Ƙasar Nijar ba ta taɓa shiga mugun halin ƙaƙanikayi kamar wannan zamanin wanda yake turɓar da rayuwarta. Lalle wahalar ta kai inda yawancin 'yan Nijar na kuka suna cewa jiki magayi don
ba su da kwanciyar hankali, rayuwarsu ta taɓarɓarce, tattalin arzikinsu ya kasa bunƙasa. Misali, shekara 10 kenan Nijar ta kasance ta ƙarshe a lissafin tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, a yau ƙasarmu Nijar ta shiga mawuyacin hali, ta fuskanci matsaloli iri-iri. Raunin jagoranci ya yi sanadiyar asarar rayukan jama'a da dukiyarsu. Rishin bin dokoki da gaskiya ya sa 'yan Nijar na kuka da shari'a. Rishin magani wadatacce ya sa ƙarancin lafiyar jama'a. Rishin kula da tarbiyya ya sa makarantu sun gurɓace. Rishin ƙarfafa zumunci ya sa 'yan Nijar kansu ya rabu. Rishin adalci tsakanin 'yan ƙasa ya sa wariya da zalunci da babakere da satar dukiyar talaka da sai da ƙwaya. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, a taƙaice Nijar ta shiga uku, tabbat Nijar ta shiga uku, kai co. Don haka idan za mu ƙwace ta daga mugun hannu, mu kuma hudda ta daga wannan ƙumcin, sai mu tashi mu zagine hannu da hannu, dubara da dubara, ƙarfi da ƙarfi. Ya ku 'yan Nijar maza da mata, gina Nijar sabuwa shine gurina, ni Muhammad Usman ɗan takara na shugaban ƙasar Nijar. Gurin nau shine na ambata cikin program kina na kamfani wanda ya ƙumshi shika-shikai guda 7: ruwa, tarbiya, ayyukan yi, makamashi, mahalli, gine-gine da adalci. Ya ku 'yan Nijar, 'yan uwana maza da mata, cika wannan gurin nau aiki ne jajir, ba zai tabbatar ba sai kun bani amincewarku da haɗin kanku. Saboda haka ina kiranku ku huto da fifi ranar Ladi 21 mai zuwa domin ku goya mini baya, ku zaɓe ni. Ina muku sallama, Allah ya ɗaukaka tutar Nijar cikin mulkin demokrasiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elhaji Muhammad Usman wasika ga kwai gin funu sappahin kantaga. Ir Nijar labi zai alborai da waiborai. Ir kwai dinga bonara fevrier hando a girboran kakin da fahane. Nijar labi zai ga fatta kwai ga gin funu suban kanga labo hauzu girgwa kanga kara. Ir man bai gadi sandayan kan labi zai bafuna dan sakulara ga to gir bandai wura. Girwa ya kan bisira labi zai mara ngai fundaira imara ngai gahmaiga imara halandin ngai binaira zama gwamnato ba sun diwan ba funai wadin ga kande ir labo sabai ga kabanda in dunya labai kulara borkul ga bai kan asigate Niger labusi asigate Niger labuse zama gwamnato nin yayi zitara da kyardi yan wakan go borai ga marasai hayadin kata sakulla gadan borai ga mara asigate Niger se zama igoga janga adalaite Nigeri zai bayan wo kulse gabor yanda ke ci tufan da se bene asiga te Niger se zama noru yingai kan igoga te siga sabanda borai muradai wana mo wai borai furtage da kauye wani muradai sakullai wo kulu himka borai lakkal candi kan ganan ima kanda hayadin se me gadu ga labo ka ba funai lala kan ra'ago ir Niger labi zai in daran kul marganta ga hin ga bafuna din barmai wadin se ai garan ha irma margugo te do nu bon follon ga du ga Niger labo wo ka tibira irga hin ga du Niger fodumi Niger ta jo kan ai ga ba irmudu ago ai sigira kan ai ga ba ai da ngaran goreira girguwa kan ga kara sigira din sidir kala haro danjo chawandi yango goyei windanta kinarai da adil tarai bon ai na san kasambu kan ai ga adil tarai te ai goyei kulara wana kiti fonda do hara lakal kana do hara da labai da kira ga mara marka sina do hara kan yangati ai sigira gangi berai ir Niger labizai albarai da waibarai haye wa kulkan ai ga baymte Niger labizai sai maga ai goga ce ga kwai aranga arma fattan da himma ga sabbai se fevrier hando a girboran kacin da fahane kan gana irmu duga zama ir kwai dai mu kwanda ir Niger labo wa gina am kwanda ir demokrasiyo mu gina
Jama assalamu alaikum. Jama Nigere kandaw nasare ka pindi luko tilon chidia kredu gomna e ishin. An nangaro jama na isamma da wortuno jabiya do luwo. Nga wadi an kuru miyau koinar kamun kwan unduso tinje fanjina. Naptu nele wai ba ngo kana ngo ngudu sharab ba na bonuma noni mi dutonuma nonumi awni an jondi man noni mi roku kuru miyau war churo. Churo Niger lan kuru miyau tupchin nar Niger shima kindere ro kuru miyau chip komje na ro so lortu dina enga so lan shima ku kuru miyau ni miyau ro dere ro wolono. Kam chidi chirana ro so chulu president Mamman Usman no kuriyo anju kolyu. Mamman Usman ro kuriyo ando koluya ala ichinna maya naptu nelewa sherra daw jaman duen bulando ro wolluin. Nduso wolu le kulonju ay barein lokol la ya lando len awaran ga wina so ala ichinna ya jolo chikin. Nono jama ku lorta ala sharab ba lokol ba loterio lenimia apiso kungana samma nuna annangaro jaman ne yanjo ngodon jan luwo kandaw nasare ka findi lukon tulo nartidia president Mamman Usman no kuriya fiuno ala yacinna kirmai du chondona gawon lamar furo cikin da chaman shara nelewa awo kasu wina ngawa den awo kalanga sa wina kulo wina mana talaye nya jaman ne ro gunjen fano Niger kuma Niger kure nono adini Niger chundun kara ku Niger bula kuru lara chukuruna ku tulonju nelan kara annangaro jama luo ando faro namu ando garta diu shindo sangawro kasui luo liono kuria ko luo larta ar na dana ar nema nono undia tinje fanjin kam mana kusumya fangono soni nema churonjin kara koru mi waranga churondo karo kam la ku bulan jaman jasana ku kam la jol bulan jay gul mama noyi so jama nangaro nero gunjen kandaw na sare ka findi lukon tulo nar chiria ngul don gudon don no luo president Mamman Usman no fino inshallah ala cinna maya moshuwa kirme kunduwe kuru miyewe andero gana sana tala Nigero gana yana ada ala cinna cerin annan garo ku neran kara jaw kalando nonu ma jaw cidiya de nonu ma yallando so diyo ndo so ro cidiya ko lurawa ma luwo jama president Mamman Usman no kandaw nasare ka pindi luko tulo nar cidiya fino jama alman da ko haza wa salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Mamman Usman nyamama obor tigandu mutaliyel mpo. Niger tingi yaba bijablan bupuo ba utien ya tuo février ngalo opilien danyen lidali. Niger tingi bla ba nyaka bangandi baro. Oboro yeni wanin ba kub kitinga ya bina murin pendinni. Tikpa la ya bonpan kanan kwa Niger bla falani halbon chianla liati abin yuaman nini. Ya bina pigin pendini kitingi bla gbarma begbanandini begbarma bepalani bugo gbarma halbe miyana nimu. Lanin cheri begbarma halbe miyana nimu kilma gomnandi bagalan biyema. Lanin cheri ketitinga ngwa kwendi lingandun le kuli timuni puoli halbe na piga. Yo kul ban kala tuwori Niger tingapo kilma gomnati nyani ya natali lan ya ta yelin yebi nebsiga la tuwori Niger tingapo kilma ba tiyar tagin hamma kitinga bla bon chian lapo be pani nibu wamu upalu sani potampole la tuwori Niger tingapo kilma ulugi biandu len binibu ngantari na nwa biyaba ya le monji jar nintie bukwa pamba len bupuo ba len itun kundogi ya ngantari abampan kanan kuli ngani darbi ni be yantiana ke ba cheri banchwani la ya mo po bianu ke ba nyani kitinga lan ye ya mabin linni Niger tinga bla be jablan bupuo ba millan imba tiba free labor la yema la sanuni miari kulintani kutwa nan ni yandieni ke ba nyan kitinga lan ye ya falani tiba free ba Niger bolu ba ya Niger bon pano ke kumbwa tintani ke mamillan imba
liye ya bogrli ni kumbwa tieni ya bina mun kwendin ni la bogrli pa minyima uchogu litwonli mufamma mugama tumari leni mitegim mapo nta ya nganyal mbatieni mitegin ngamma miyandwa musanuni lilafiya sanuni tubur sanuni leni ya ta yelin ye mutimu le mu ya musiga ya bumpia ugba monu halbon chiala mbogor linni Niger tingebla bijabla mbupoba mumbwa tieni ya alkul Niger tingebla ya po miari inya halbon chiala février malo opilien dan yeli dali ke bangandimpo Njandi utienu sogani Niger tinga liga ke sogani demokrati liga ke sogani Niger jem liga